kamata ya a ce gwamnati ta sa dokar cewa duk wanda ya ƙara fitowa saman mimbari ya zo ya ci mutunci ko ya taɓa janibin manzon Allah, a ce wannan mutumin jinin shi kawai ya halatta kawai a kashe shi. Duk abin da ya shafi manzon Allah ba abin wasa bane ba. Ba abin wasa bane ba. ‘Yan uwa mu gane. Abin da ya sa muke wannan magana ni ba wai ina yi bane ba, ina yi ne abin ne ni ban ji daɗin sa ba. Kuma wallahi duk mai kishin annabi yana son annabi da gaske. Na rantse da Allah ya ji abin da aka yi wannan lauya kwarkwata ya faɗi ba zai ji daɗin abin ba. Don haka malam ka tuba. Don haka wannan abu da kuke yi mu mun san ba komai bane yake damun ku face kiyayyar hassada da kuke wa manzon Allah. Dama ba san shi kuke ba, a cikin ku ne aka samu wani yace baya neman taimakon manzon Allah. Yau ba shi a duniyar, yana can ya gane wake taimako duniya da kiyama, yana can ya tafi. A cikin ku aka samu mai bakin kare ya wulakanta takalmin manzon Allah. Yau kai kuma gashi ka dauko kwarkwata kana jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa iyazu billahi. Me annabi ya muku ne? Me yasa ku duk kuka hawa mimbarin ku na wa'azi ba za ku iya kiran Kiristan su zo su musulunta ba? Ba za ku iya yin wani abu dan haɗa kan musulmai ba? Me yasa kuka hawa mimbari ba za ku jama mutane kunni akan saban Allah da ake yi ba? Ana zina, ana ludu, ana sace-sace, ana waye, me yasa ba za ku iya gaya ma gwamnati gaskiya ba? Me yasa ba za ku yi ma al'umma faɗa ba akan